tabbata fa ba shi ba takarar shugaban kasa a shekara mai zuwa. Tofa ba Bola Tinubu yana cikin babbar matsala a halin yanzu, kuma idan har bincike da zargin da ake akan shi ya tabbata fa ba shi ba takarar shugaban kasa a shekara mai zuwa. Wanda ba sani ba, Donald Trump, ko in ce babban attorney general da Donald Trump ya naɗa fa, ya ce zai bi umarnin kotu wajen sakarwa da jama'a wannan rekod din da ke dauke da bayanan da ake zargin Bola Tinubu ya yi hada-hadar miyagun kwayoyi a shekarar 1990 a Chicago, kuma ba hada-hadar miyagun kwayoyi kawai ne ba, har da money laundry a cikin wannan takaddun. Kuma kamar da na gaya muku, idan aka fitar da waɗannan records din ko files din fa aka tabbatar cewa Bola Tinubu yana da irin wannan laifukan fa, to babu shi ya takarar shugaban kasa a Najeriya kenan. Idan farin ciki za ku da jin wannan labarin ko bakin ciki za ku ko sani, amma ne saka muku labarin abin da ke faruwa. Kuma nan da kwana 10 ake so a saki wannan records din, domin wannan attorney general din mai suna G9 Piro fa shi ya buƙaci da a bashi kwana 10 zai bi umarnin kotu don sakawa da jama'a wannan files din da kuma records din. Kamar da kuwa sani, akwai labarai da yawa da suke yawa akan Bola Tinubu. Wasu ƙarairayin siyasa ne, wasu kuma gaskiya ne, wasu kuma zarge-zarge ne. A cikin labaran akwai irin wannan da ake zargin da cewa takardun karatun shi ma ba na gaskiya bane ba. Sai kuma wanda ake zargin Bola Tinubu da harara da miyagun kwayoyi, a inda wani activist na ƙasar America mai suna full name Aaron Greenspan, a inda yake cewa ya karɓo takarda daga FBI ya wallafa ta, inda yake cewa fa ya ga sunan Bola Tinubu da wani Muiz Adeboyega Akande da Abiodun Agbale a cikin zargin da ake na harkar miyagun kwayoyi koken wato kenan ko. Wannan ya faru tsakanin 1980 zuwa 1990, sannan kuma still bugu da ƙari a shekarar 1993 akwai zargin da ake na na money laundry kimanin dala 460 da yan kai. Ta bangaren Bola Tinubu ya kareta, ya ce fa wannan duka zargin siyasa ne, ana so a bata masa suna, kuma duka bayan da suke yawo tsofaffi ne, babu wanda ya kama shi da laifin ya aikata abin da ake cikin sa da aikata. To ma dai kamar da ga muku nan da kwana 10 wannan takarda ta shigo ta fantsama a jama'a, kowa ya ganta. Ni kuma da wannan takarda ta fito zan karanta muku abin da ke cikin ta tun daga farko har ƙarshe. Da haka Allah ya je da mu alkhairi, ko zan ce Allah samu dace.